Yau ce rana ta ƙarshe da ban samu soyayyar gaba, kashe kaina zan yi in huta. Wai wane irin mutum kake? Na ce kada ka sake kira, na ce kada, wallahi tallahi idan ka sake kira sina ma rashin mutunci. Na ce ban son ka, so dole ne. Ayu kai baka da hankali ne. Haba bestina. Bestin uwarka da wata murya taka kamar gyare. Haba Maimuna, dan Allah ki taimaka ma rayuwata dan Allah. He, taimako guda zan iya ma, kada ka sake kira na, kaji ko? Wallahi da ke ce baki so na kashe kaina zan yi in huta. A'a, bismillah mana. Dan kole ya kasa ya kwashi, kai ka dade baka kashe kanka ba. Au haka ma za ki cewa. Na ce Allah ya ƙara nauyin ƙasa, in ban da bakan laƙuwa da baka kukewa irin taka kawai ka rasa wajen zaka ce cewa kana so sai ni. Wallahi kai fuck you. Bari in banye idan naga alamar gara gaskiya ta kai ta harsa in mutu. Wayyo da ita kira. Hello? Hello, Goro abokin baba, ina kwana, an tashi lahiya. Kai ni za kawa iskanci irin banza. Wallahi in to gidan ku sai na kama kana ruga ma mahaukacin kashi. Kai ni za kawa iskanci da iska. Wallahi. Wayyo na mutu. Taimako. Kai, ku shoya jon iya, wai yana ji kamar anya motsi cikin ɗakin Alu. Inna lillahi Alu. Wace irin jarabawa ta wagga? Na dai sai na da hali ne, ba dai talaka na balle ya kashe kai ne. A ce talauci na yayi mai yawa. Kai Alu, inna lillahi Alu kai. Alu kai kan ya ida shuyewa ce fa inda asusu yake. Yauwa ka kawo shawara, shi kan gana ka ba kaya ɗaya ka ɗauka ba yana ja. Alu, ina asusu, faɗa mana inda asusu yake da Allah. Faɗi mana. Ban mutu ba da saurana, ku kai na asibiti.